Kana da sabuwar waya ko kana so wayarka ta taimaka maka sosai a rayuwarka? Ga wasu apps da zan faɗa maka guda 5 ka je ka yi installing nasu, za su taimaka maka a rayuwarka. Na farko daga cikinsu shine Google Keep domin rubuce-rubuce da reminder, wato kamar tunatar da kai wani abu da kake so za ka yi a nan gaba. Na biyu shine Canva. Canva ka je ka yi downloading nashi domin designing kowane iri cikin sauƙi kamar flyers da sauransu. Na uku InShot domin gyaran bidiyo, shi ma cikin sauƙi za ka gyara bidiyo ɗinka in ka yi shi kana so ka yi editing nashi. Na hudu Files by Google domin tsaftace memorin wayarka, zai taimake ka wajen share dukkan wani jack da suke cikin wayarka. Na ƙarshe shine Xender. Na san kowa ya sani, cikin sauƙi ba tare da datan ka ba, ka ƙona data za ka yi transfer na files, video, photos da sauransu. Allah ya share wannan bidiyo in ka ji daɗin su, kamar da liking, kamar da sharing don mu haɗu a gaba. Assalamu alaikum.